kai nake kokarin kira. Wai shi wanga ni ka damu ne. Wa wannan rabu da shi kan yarinyar nan ce ba mata auren na kai da tunani tun da zai haukatar da kansa a banza a wuri. Roja, wahi kana iya kashe kanka ga banza akan macen da bata ma san kana raye ba. Shin baka bidan wata ka aura? Ina ruwanka. Daga nan zo shekara 1000 alƙur'an da jirata. Ko shekara 1000 ne ina nan ina jiranta. Roja? Aljani kake? Yo to kana tabbacin zaka kai shekara 1000 nan gaba? Ji mun zance fa. Da ganganci irin wannan. Wai dan Allah dan Annabi. Ku banna ma in yi tunanin abina sai ku takura. Wai mutum ma dan Allah ba za a bai shi kawai kai tunanin ma da za ka yi ba an hana ka. To ni dai ka ture min ijiya. Haba. Kan dai ka zage ta bil alquran kada zage ta alquran da dauke ta da tafi alquran bilal ladi alquran wallahi ba wanda sai ta gita. Haba wannan rashin mutunci ne. To ya haƙuri. Haba ya haƙuri Roja. Man Allah da ya ta fito wallahi sai ya saki. To shikenan. Ya kaka aka ji yawa takardu sun zama daidai. Yaron mai gari ya sa mana hannu kuma ya buga stamp ka sai yanzu shi yake sa hannu. Magana kuɗi ne daman shi ne unguwa shi yake karɓa gabaki. Alhamdulillah. To albishirinka na samu mai sayi kuma wanda na samu zai sayi din mallami ne. To kaga gobe shigan mallamai kamata mu yi. To malami na gaske ko kuma irin namu? To ai duk wanda ka gan shi da shege to mahaɗin shi ɗan banza ne. To domin kai araji ɗaɗa haka ne gani ne ka azo tumbi gaba yau ko dai wata banza na ta faɗi. Me ya faru? Ka da labaran tambaye ku. Wai tun da kuke na taɓa sa muku ido a harkokinku ne? To yau aka fara? Ok, kun zama sa'idinawa masu kallo da ido ɗaya kenan? Wai me yasa mutane suke Yau dai kaga zo mana zo to dai ka ji to ka san dai tun da yi hatsarin mota ya dan tankaɗe shi kenan kai ne shi samu matsala. Au ko da na ji shi na ai yawwa mu a kamfaninmu duk wanda ya zo ya saka hannun jari sati guda kawai zai riɓanya kuɗinsa, ma'ana kuɗinsa za su zama double. Misali idan kika saka naira 20,000 sati guda zai zama 40,000. Haka zalika idan ka saka 50,000 to sati guda kaɗai sun ninka sun zama 100,000. Yanzu jallaɓai kana nufin idan mutum ya sa miliyan 1 zai samu miliyan 2 kenan? Haka zalika idan ka saka miliyan 2 za su zama miliyan 4, miliyan 5 su koma miliyan 10. Mu haka muke. Da alama wannan kasuwancin shi yasa mu sai da tambayoyi mu duka kuɗin zan zama a ina ga ɗan da ta ɗan business ce hajiya sai. Hajiya kin yi kyan kai. Ina gaya miki wannan kangon da kike ganin cewa kin rabu da shi sati guda kadai idan kika bashi zai zama bene. Idan har kun zama kuna da sha'awar yin business tare da mu ga phone. Ga phone. Za ku koma reception za ku ciki. Ko nawa za ka zuba sai ku zo ku kawo mu shi gaba. To mun gode. Yawwa. Ha'a. Haba Hajiya, menene haka? Ya kuke tururuwar shigowa cikin gurin nan? Ku sani in kun kai ku 1000 kowace za ta samu fom. Da Allah. Amma tunda kun shigo yanzu, ku biyu zan karba. Ku zauna. Kalli da zai. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yauwa ga wasu guda biyu sun zo su yi rajista. To, babu damuwa.
ki kai su reception mana su zauna su jira sai su haɗu da sauran mutanen in ya so a ba su form sai su ci ciki. Ok, to ku je ku jira zai kira ku za a kawo muku form. Yawa ga form ɗin ciki ke ma ki ciki na nawa za ku yi. to aka kai mana filin da ya to da nan haka to haka hannun yadda inda kake tsaye din nan wato dinnan shine filin awo duk filin nan kuma huska biyu garai kowane huska an aka gina lahiya lau to kaga yayi mana dai inda muke so tunda masallaci ne kaga ta ko ina aka taho kofa ce awo ya yi kyau sosai to ai gashi nan ma ya taya to sanda zuwa alhaji yawwa barka da zuwa yawwa ka tuki yawwa yawwa a karami kara zuwa yawwa ina gajiya an kammala dama kafin ka zo ya gaya min cewa filin miliyan 1 ne ko kwarai to na ji to amma alhaji abin da za a kula wannan fili makaranta za mu gina kuma wani mutum ne ya kawo yara 800,000 ya ce a sai wannan filin a yi makaranta inda wani abu zai gaza a cikin wannan cinikin to ni da kaina ne zan cika haba ka dai ba da dai miliyan 1 nan to ai wancan da aka yanka fi wancan filin ka sa na datsa kuma ba na islamiyya kaɗai ɗin nan aka fitar ba har da masallaci wallahi haka nan ni na shadda wallahi alhaji wallahi wannan sha'ani na taimakon addinin Allah ai ba fuska ɗaya kawai ake masa tunda wancan ma kayi wannan ma idan kai mana ai kaga abin sai karewa kuma asanin na yi dobul a dai taimaka to shikenan a cire masa 100 ko ibada 900 a kai wallahi ibada wahi kai Allah ya hada mu aladan amin 900 sun yi to amma ga mota ta can sai mu je can sai a karbo yo mu tai sai in karbo kuɗin ko mu tai sai in karbo kuɗin Allah shi wannan matar ba ta da kirki yanzu saboda Allah Lubabatu rashin mutuncin da zaki yi min kenan rashin mutuncin naki har cikin gidana zaki kawo min yan sanda gidana na aure ko har kina da bakin da ke zaki min magana irin wulakancin da kika rinka yi min akan hakkina amma yanzu ba da baki da kunya sannan ki kalle ni ki zo ki gaya min wannan magana ai ba kika komai ba ma to ai kudin nan dai ba ni kadai na ci su ba ai ragowar ma sai mun je can din kin ga ku dakata tafiya zabi ai dakata hajja mu je dai tukunna mun je can ko ma menene ma ai a can mu tafi mu je shige mu je sata gaba mu je sano mu je da ita mu je masu ciye-ciyen bashi ha ai ni kudi na kam salamu alaikum umma na'am sadiya na'am ai ya tafi kenan a'a bai tafi ba ya ce da yana so ya zo ya to shigo da shi mana ce ne ya shigo bari a ɗauko tabarma salamu alaikum wa alaikum salam zauna mu shi a zo ki zauna san da zuwa lafiya lau lafiya to dama ai ake mun bayani komi ta hidu ne na huta sheki to ai dama da ita nake tafi ta nan wanga ita ta tawari to takardar ta mece ce wannan to babu aikin zani da kin ka gani na wadda kin san kamfani haka nan nake wahi ban gaji asara ba ko ta sile tun da mun ka haɗu da iyata duk abin da ni kashe mata to shi na nan rubuce ga takardanka saboda rana irin waga da ta iya tahowa ga ɓacin rana da ta faɗi min na ce to haka nan na haƙura magana aure ba na haƙura amma lissafi dai da ni kuɗi na ga sunan naira 520
awo hakanan na 520. Kuɗina za a biya ni su ne ba ni ragewa ciki. Inda ana son zaman lahiya kenan to kuɗina da na taho in iske su ciki naira ɗaya ba shi yin ciwon kai. To me ya kawo wannan magana kuma? Wasu kuɗi ne fa nake dan jira su shigo, suna shigowa za a yi bikin nan. Amma ban da abinka naira 500 ta mecece kuma? Yau to baba, waye kuɗina na fa aka ban. Dai kuna son zaman lafiya to da na taho kawai in iske kuɗina kawai shine. Wahi baba baki ma san ni bane ai. Shi yasa kika batu irin wanga ai. Ai da kinka ganin in dai magana ta kuɗi. Magana ta kuɗi wahi ba ni da mutunci a kai ne. Komi kuma wahi ina iya yi. Saboda haka kuɗi na dai ka take. Yanzu mahaifiyar ta kake gaya irin waɗannan maganganun? Ni mahaifiyar ta kewa. Kan kuɗi wahi ko furfuren mutum na jan ƙasa in dai batun kuɗi na wahi komi ne na iya gaya ma kuma wahi komi ba a yi. Ni kan kuɗi. To ka tun da dai abin ya zama haka dama wani kasuwanci ne na saka kuɗin nan nake juya su, amma tun da haka ne zan je in sami ejen din zan ce su bani kuɗin na fasa, in na karɓo kuɗin kawai sai a zo a yi bikin shi kenan ai. Dawa wahi ni dai na fasa ni wahi na fasa. Su dai shawara dai ta rige naku ai ko. Ka take. Ni. Ka take. Au. Ka take. Ka take. Ka take. Wai mi halal. Dama littafin da ka ce min rubutu kake a shida abubuwan da mun kake lissafi a ciki? Au. Oh. Wallahi ka bani mamaki. Ai ban baki mamaki ba ai. Wallahi sai na dawo abin da duk na kashe miki ba haɗa min ba nan ne zan baki mamaki na gaske. Kai? Kin ɗauka shawara ki nake? Ki sha lissafi. Ko ki suna? Wane ne kai? Mijin waccan matar. Wace a ciki? Ita ta san kanta ai. Ta san kanta sarai. Kaga dakata mala. Ya za ka rena mana wa nan fa police station ce. Ya haƙuri lafiya. Waccan matar mai jangele ita. Nawa ta ci? A 200,000 ko? Har da 20. 220 aka raba gida biyu tun da su biyu ne kaga 110 kenan ko? Saboda ka zan biya mata. Amma za a yi da wajewa. Ta zo a yarjejeniya ga ni ga ku gata ta faɗi ranar da za ta biya ni kuɗi na. Ba matar ka bace? A'a mata ta ce. Amma wannan matar da kake gani kuɗi ne a katararta. Lokacin da za ta taro mace ɗin nan sai da ta sai filaye guda biyu. Kaga malam. Mu ba ruwanmu da wannan zancen. Zancen ku ne na cikin gida ai. Correct. Yanzu tsakani da Allah sai ka min tonan asiri maho? Au, belin naki da zan yi ba? Shi ne tonan asiri? Zan taimake ki? To sanin kanki ne. Duk sanda nake miki wallahi biki kai kuɗi ba. Ke ma kin sani. Kuma na san cewa ke ma kin fi son kuɗi a kaina. Ko kuwa? Saboda haka ban ci nanin ba za ta ci ni ba. Ki zo a yi yarjejeniya kuɗi gashi nan na kawo. Ehe. Da sauran rina aka ba. Wace rana kuma? Yarinya ta yi ihu ta yi kuka yunwa take ji ko? An siyo mata abinci, an siyo mata da naman kaji, har da lemon kwalba. Me kake so a yi? A biya. Aha. Ai wuce nan wallahi. Sisi ba zan biya ba wallahi. Police station. Idan za ku sake ta ku sake ta, kuma za ku sake ta ba kuma ga ta ga. A gaban ta ka faɗi haka. Ke? Mijinki ne kana santa ko wannan kai? A tunda ba na santa kai take santa ai sai ka aure ta. Kai ka kiyaye ni wallahi. Ka kiyaye ni bar ganin na bin ka bisa doka da oda kar ka kawo min wasa nan waje. Ya Hausa in kiyaye ka. To sai ai kai ma ka wuce hurumin aiki sai dai in zalunta ta za ka yi wannan. Wallahi sai in mai da kai ciki ita ta ka gani ko zaluncin za ka yi kenan wallahi. Ni kaga na tafi in kun sallame ta ina waje. Stupid.
ni zan fita. A dawo lafiya. Wato hakika Halima abinda ya faru jiya ban ji daɗi ba. Ana samun matsaloli na aure kala-kala kuma duk za a yi haƙuri da su a ci gaba da zama. Amma ki sani ni Abbas ba zan lamunci duk abin da yake barazana ga mutunci na. Ki tara mu mutane unguwa a dinga magana ta. Abbas da Allah ka yi haƙuri. Wallahi tsautsayi ne haka ba zai sake faruwa ba insha Allah. Yanzu kin ga baki sanya aka yi na nemo kuɗin nan na biya ba. Bashi na ci. Bashi. Yanzu sai dai in bari idan ƙarshen wata ya na ɗauki albashi sannan in biya su. Allah ya kyauta. Zan. To Allah ya tsare a dawo lafiya. Madalla. Wa alaikum salam. Ke ce da sassafe na Allah sa dai baki haɗu da mai gidana ba. Mun haɗu mana har magana muka yi ma ai. Yasa baki gaya mai maganar kuɗi ne ya kawo ki ba. A gaisa kawai muka yi. Alhamdulillah bismillah zauna. A to kun gane ko? Akwai waɗannan ɗin amma manyan da kuke magana a kai akwai babban shagon yana can haka. Idan muka je za ku iya ganin su daban-daban. Saboda ka bayan wanda mu je can ɗin. Gaskiya don masu kyau muke su. Barka dai. Lafiya lau. Ai ina ka gane ko? A na gane kamar ba kwastoma ba. Da ya ciniki wajen miliyan biyar ai ta ji daɗin kayan nan. Allah sarki. Wallahi ta ce ta samu Ai riba. can nake so su man kai su. Wallahi. Kina ji ko? Hannun miliyan biyar suka siya. Yanzu ku zo mu je kawai. To lallai Mariya zo mu je. Ke da wace ce Mariya? Kawata ce ga ta kasanta Wato ne. wallahi ba za a cuci Mariya da ni ba. Wallahi ƙarya muke yi. Kamariya. Wallahi ladi haɗin baki ne. Kai ba wani bayanin kaya. Wallahi ba wani kaya. Ba wani kaya? Dan wallahi ban san shi ba. Wallahi da ni ba za a cuci Mariya ba. Wallahi. Allah ƙarya ne ba wani kaya. Ba wani wallahi. Dama ko haka halin ku yake sai sa ban san siyan kaya wurin masu teburan nan da Allah. Kawai jeki. Zo mu ji. Kai kuma billahi wallahi kai da Allah kai ka zakata Mariya ba za a cuce ta ba amma wata ba Mariya ba na ɗauki kudin ma da ma wataƙila ma na atamfa ma ai ba za ka ha ce kwa za ka gama aiki ka ji dan gai wani alhaji har yanzu maganan nan bata ƙare ba kadai a ce har yanzu ba a kama madamfarin nan ba wai akwai wani ɗan damfara ne bayan ta ni hankali kawai na ga zai rena mu shi ne kuma je na haɗa shi da hukuma suka garkame shi Allah ya kyauta ani dama gaskiya alhaji ban yarda da ta nemi ba kana ganin shi yayi wani bakan daga kanin shi tiƙeƙen mayaudari ne da haka alhaji wallahi kada ka sake ka bari a sake shi ba tare da ya biya maka kuɗin ka ba abba ai wallahi ko zai riɓe a firi cikin sal wallahi tallahi in zai riɓe ina ga miki sai ya bani kuɗi na har baba ya aka yi dadi dama wasu lasalisai ne da materials na gani nake so in siya to yar baba kenan wannan san kai da yawa iki za ta canja kayan wardrobe ɗinta ko kuma za mu canza ni ma ina da bukata don haka sai a canza mana gabaki daya rabu da ita wallahi ita mommy duk abin da na ce zan yi mommy sai ta ce wa ita ma za ta yi rabu da ita haka take da zaran ita ba ta kirkiri ta sayayya ba sai kin ce kina son kaza ita ma ta ce gashi su amma dai ba ke kaɗai za ki je ba da direba za a haɗa ku tafi kasuwan nan ki je ku sayi a ki sai abubuwan za ki siya saboda kin san ba na son yawon ki daji kenan ai ba kasuwa zan je ba a online ne daji in siya abu a kawo min har gida nawa ne kudin da ke da bukata daji 200 ne kawai zan cilla miki shi a sai in samu 250 to shi kenan daji to amma fa gaskiya ni ba zan yi wani siyayya online ba a bata kudin ta ni ma a bani nawa in shiga kasuwa in zaɓi abin da raina yake so in siyo ai dama ke local ce Allah kuwa in banda abinki duniya ta koma online ke har yanzu kina nan analog komai kin koma baya ba komai alhaji ai duk abin da kake da bukata yanzu a cikin waya ake yin sa a duniya wallahi ki sala idan abu yana bangon duniya in ka dandanna waya za a kawo maka shi har gida dai sai na je na ga abin da nake so na zabu yawa na sani mai kyau akai ba duk local dina su local manya a kake da mai take da aka gani a gurin mu dai aka koya wow kaya sun shigo
kuɗi sun shigo ta turo. Da gaske? Wallahi kin san me? Bari in gaya mata za a aiko mata da kayan ko? Kin san menene? Me fa? Wai har da wani godiya fa take min, wai na gode. Tana wani godiya ke. Duk inda aka yarinya na yar gidan manya ne. Yar gidan masu hannu da shuni ne. Kin san ina ta sa address ɗinta? Nasarawa GRA cikin garin Kano. Kuma gashi na ce mata a Zamfara muke. Wannan kuma shine babbar matsalar mu. No Badariya ba matsala bane. Hakan ma yayi daidai. Shikenan sai mu ce mata mu ma mun shigo Kano ne. Kin gane? In ya so ta yi hakuri, gobe da safe sai a tura mata da kayanta. Ko? To yanzu ya za a mu samu kayan ma'aika mata? Ha. Badariya, wai menene? Me ke damun ki? Haba, fitan mana. Ta ina kike tunanin za mu ɗauki kayan mu bata? Wani kayan za mu bata? Ga wasu to a yanzu korafi yake, yanzu mu je a biya wa anan. Sai ka nuna mana gurin. Ina ne ake biya? Bismillah, bismillah. Yanzu ya zami ne, gashi ban gama zaben holanis din da nake so ba, kuma kaman kashi din waje na ya kare, kuma ka ga yadda network din sai ke da ba mu matsala tun da. To ai abu ne mai sauki, yanzu mun ka biya waɗannan sai mu je shago mu aje maka, in yaso sai raka ka ATM. To gaskiya ka taimake su, na ji daɗi, ba dan kai ba da na sha wahalar yawo a kasuwan nan yau. Amma wa alaikum salam. San mana ashe ka gane kwatancen fa? Ai na gane da yake kin san kwatancen ba wahala. Ai kuwa gidan ma da yake ba mai wuyan ganewa bane. Bismillah. Ta. Thank you. Yawa. Na gode fa. Ba damuwa. Yawa. Yawa bismillah mu je ko? Ai na aje kayan naka. To na gode sosai. Bismillah mu karasa. Ina za ku je? Wallahi zarka shi nan ATM ne zai dan kuɗi. Okay, a to shikenan. To bismillah mu je. Yawa. Kai. Na lillahi. Kai. Gashi. Okay. Yawa gashi. Allah sarki to shikenan. Yawa. Yawa. Magariba kana neman gaskiya. Hello. Aha. Ke da Allah malama tsaya. Kar fa kire na min hankali kin ji ko? Ba ke bace matar da kika zo har gida kika ɗebi kaya? Wrong number, wrong number. Ya wrong number. Na shiga uku. Wannan layin ma ta san shi. Wallahi barin zo in karya sim din nan. Kafin ma a gane sim din nan, karya shi zan yi wallahi. Na shiga uku. Lallai matan nan bata sanni bane. To aiko sai na sa an je duk inda take sai an nemo min ita. Ni za ta rena wa hankali? Shikenan. Mommy! Mommy! Na'am. Mommy! Kai menene haka? Mommy duba ki gani. Sakon da muka bayar daga Lagos, Mommy duba ki gani. Sai zo. Mommy babu komai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ai ba ma kati na bane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malai na yaron ka yake? Malai lafiya? Ina yaron ka wanda muka zo ɗazu-ɗazun nan ya kawo kaya ce yana tare da customer zai raka ni ciro kuɗin don ƙarsa sayayya? Oh, akwai wani ɗazi ya kawo kaya a jiya. Wani ya ce zai dawo. Ban gane akwai dama baka san shi ba?
dama ba tare kuke ba? inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shikenan sun kure mun gudu wallahi bashin banki na ciwo zan ƙara aure inna lillahi wa inna ilaihi Yawwa mutumin ya aka yi ne? Nawa aka samu? Shine nake irga ina so in tabbatar. Ban gane kana so ka tabbatar ba. Ba ATM ka ciro ba? ATM da ciro to amma kuma ai ka san dole ne in irga saboda 20 so biyar 100 kenan. 20 so biyar 100 kenan. Shine nake so in tabbatar in bai ragu ba ai. Ha ba da Allah alaji ka kare nan wayo ma. ATM zai rike ma kuɗi ne ka gani ko baka saka cuce ni ba. Wallahi baka saka cuce ni. Da ka gani ko zan cuci ko kai ne ba zan iya cuta ba. Amma ba daidai sai Allah. Ka mutar da ni. Police station kuma? Kai wallahi sai dai ku mata da abin da ku mata dan ban zuwa. Allah kai mana mai kyau. Kai cuta matarka macuciya. Au, cin mutunci na zaka yi? Kar ka sake ka zaga mun sai luba yadda kake ji da ta kamariyar ni ma kake ji da sai luba. Ayyo Allah mahaiya. Haka da wayo Allah. Wanda ma ni na samu. Kai baka sani Mariya tana can tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In Allah da za mu haɗu. Ni duk abin da ka dauki ni ba abin da ka bani ba. Maho. Kai macuci. Mamaho. Macuci kai macuci. Tik ka zauna sai hamma kake yi. Kamar ma bacci kake yi. Ya kamata ka shiga ka kwanta ko kuma ka je ka dawo. A aikin san akwai katake nake jira akwai sakonsa da za a kawo to shine yake dan jikiri da zarar na zo an karba sai da. Na sani. Kin san me? Ai ni na sayar masa ko? Kamar ya ke ce kika sayar masa? Kwarai da gaske. To amma ya ce min matar daga Abuja take kuma kayan za a sako su ne ya so da safe zuwa da yamma haka a zuwa karba nan. Haka na ce masa. To ke Maryam yanzu ina kika samu iPhone 7 din da zaki siya masa? Ha. To ba dai ya riga ya bada kudin shi ba? Ai sai abin da ya gani kuma ko? Ke Maryam Allah lamarin ki fa ya fa bara tsoro. Allah amma yanzu ga yamin ya aka yi kika shirya wannan kita wani wadar? Dan Sambo. Na'am. Shin ka taba tambaya na ta ya ake nake samun kayan kwalliya? Nake samun irin kayan da nake sawa? To me yasa zaka tambaye ni wannan? Baka da hurumin da zaka tambaye ni. To gaskiya magana gaskiya kawai me ka so na a ciki? Ni ma ai ba ka san kake bani. To wallahi idan baki bani ba zan tona asiri wallahi zan ga masa. Ni? Alaikum assalam. Alaikum. San da zuwa. Yanzu kake tafi kenan. Na make. San da zuwa. Hajjaji Makati. Ina wuni. Wallahi kishi yake sai a kiyama. Kaman da gaske. Ban fa san ganganci fa. An ka ce mun zaki sai mota. Mota ina? Yau da kudin wa? To ai kaga ana ma waya. Alo. Eto ganin hutuwa. Sakon nan na au ya zo? Au. To hanzarta. Ha. Wallahi matsawar baki bani ka suna ba zan ci in masa bayani. Dukkan bayani kuma wallahi in fallasa komai. Ni bani ka san kake yi ne? Jadiri ma kike yi? Ni jin sa. Zo ka ji. Allah. Na ci zan ba. Assalamu alaikum. No. Alaikum assalam. Haka ta taho? Amarya ta taho. Wai. Kai sun rufe ta kusil. Ni ɗayan yara gomi na nake ji. A ga ne ka ɗaure ta iPhone 7 ai. Ai cin da wahala. Allah. To Allah nake tafi to ai in ga gani ga ina ga
yi mata a hankali fa dukiya ne naga kana ta hanzari da ganganci. Kai ni kama fa riga ni yin upgrade. Wallahi sun mata mummunan ɗauri na. Ni wahi ba shi yiwa walla ni na yo to ga ayyana hankali na tekno Ka take kamar ya tekno. Tekno? Na ce iPhone 7 ka siya sai suka musanya maka da tekno ko kuma yana ciki? iPhone 7 ni saya kuma ni tura musu wuri na gugan wuri wani maza hanzarta wanda ya kawo sakon ka same shi. Gaskiya. Abin nan to ka zauna? Ni ga ido na bai hau agwagwa da buje ba. Inna lillahi ha na rance da Allah zai nuna min gwada min wani matan ga ku na rance da Allah ina iya kashe ta kuma komi ba a yi kai tekno ga ta nan to wannan wani irin rashin mugunta ce wannan da rashin adalci ban san bo gaskiya dai wallahi juwa na fiki daga kanka Allah dan san ba taimaka min do Allah dan san ina zuwa na'am do Allah taimaka min do Allah subhanallahi wallahi juwa na ka ji ga kai ina zuwa kar ka zo ka zama matsala ga baki ɗaya bari mu gani dan san bo na'am do Allah taimaka min do Allah ganin nan ai tashi sannu na wannan ban gani sosai ba ka gani na rince da Allah ban inna lillahi to ai mu je ka gani na'am do Allah mu je da Allah zai gwada min matar da ku ai na rince da Allah Salamu alaikum. Sannun ku manyan mata. A'a. Na gaji. Ikon Allah. Alhamdulillah Allah ya haɗa da ke munafuka. Ke Zainab ba na son rashin mutunci. To in banda ma wulakanci ai kin san dai ba ni na ci kuɗin ki ba ko? Amma dai aike kika kai ni gunta. Kin ga baiwar Allah da Allah ki haƙuri kin ga mu biki muka zo ba tashi hankali ba ya haƙuri ki sake ta. Wallahi idan kin ga na sake ta sai dai in kuɗi na ta bani aure na har mutuwa yayi akan kuɗin nan. Wallahi ki sake ni idan ba ki sake ni ba jikinki zai gaya maki kin san dai ni ba sa'ar ki bace ba ko ni sa'ar ki ce yawa wani curko ai ga wadda take ke dakata malama kar ki sake ki taba ni ba irin Halima bane da ko gama raina mata wayo alhamdulillah ai rigima ta zama sabuwa tun daga wacce na baiwa kuɗi na ko Zainab na so kudade na dan haka a bani kaya amma dai kun san yadda tsarin yake ko to saboda haka sai ku bari idan lokaci ya cika sai a ba ku kuɗi kin gani matsa min in je wurin uwar biki kai me haka yaya haka yaya me haka to me haka Allah tsabe haka da to zanta a gidan bikin nawa ina ruwan da kudin ki sanin ku aiki kudin na gurin ne fita kuma guri haka kawai ba za ku tsaya zuwa sai an kama ko mu ce mun da ku salamu alaikum amma alaikum salam sannan ashe uwar bikin ma tana ciki wallahi ina na hajiya kai sanni ina gajiya ya taro kuma alhamdulillah kai masha Allah Allah sanya alkhairi wa nake gani nan kaman Sailuba Ni ce hajiya. kwana biyu kina nan dama Wallahi ina nan kwana biyu. lallai kun buya a taru taro da hayaniya hajiya ai taro dama sai hakuri duk wanda ya tara sai yayi hakuri hajiya Halima sa haka ni ce Allah ya kama ki munafika ni ce ba ni kudi na ba wata magana kudi na kawai zaki bani macuciya na kin hakura yi min shiru kin ji munafika bakin ku daya Hajiya ya hakuri tunda na ga matar nan Allah ne zai raba ni da ita ta bani kudi na
kaya ne na makudan kuɗi ta je ta ɗiba. Yawwa ba ni nan. Jakata ce. Ki bani za ki saki ko sai ranki ya ɓaci. Ba ni kuɗi na. Na gaya miki ki bani kuɗi na. Ba ni kuɗi na. Jama'a kuna da Hajiya ki bani kuɗi na nace. Ki yi hakuri za ki bani. Har gida ta je ta kwashe min kaya kan fito ta gudu. Ki ba bari ki gani na ga abin naki na wasa ne ba karamin kudi bane Hajiya ba ni kudi na ki ba ni kudi na ga miki kafin ranki ya baci ba ni kudi na ki ba ni kudi na na ga sai ya ne za a baki za a ba ni kudi na za ki ba ni kudi na na ce ki ba ni kudi na ya ne ba za ka kudi ba sai ta ba kudi ba inda za ki wallahi sai ka ba Alhamdulillah. Haka da wasa mafarki na dai ya kusa. Alhaji haka karato? Yana kafa kamfanin dusa. Masha Allah. Mafi girma a Afirka. Insha Allah na karaso. Masha Allah sanna zuwa. Ina ma'aikatan ni da na sa ran zan ga ma'aikata an cika guri an juya kasa malam an gama fandisho. Ai na zo da ma'aikatan ya Alhaji. Har sun fara kokarin tono don a fidda fandishon. Kawai sai ga wata moto jirim a gaban mu. Kai me kuke a nan gurin? Sai muka ce me yako ga aiki a nan? Ai to nan fandishon zami. A ce ku san cewa wannan filin na gwamnati bane. Filin na? To abin da suka ce mana kenan. Kawai suka bayan moto suka kafa wannan abin. To mu dai ba mu san menene ba dai. A'a. This land belongs to Kano state government. Beware of one. Filin na? Wayar ta ba caji ya shi sa ma ni ban kira ka ba kuma kar in ce zan bi ka mi sabani da kai a hanya to tun da suka zo ni ya kamata ka kira in zo mu haɗu da su wayar ba caji ne kuma na ce zan bi ka za mu iya yin sabani da kai shi sa na ce gwara dai in tsaya dai na san zaka zo kafa wasu kai filin na wai na gwamnati ne ta inda aka hau ai ta nan ake sauka Allah ya sa dai wasu ɗauka ba ne ala? la haula fi shi atillahi akwai lauje na ba wani kududdufi nan haka fitsari nake ji neman ruwa wayar su ba caji da yake ni wayo Allah na nemi kududdufi da Allah samu ruwa zan yi dahara ruwa kuma ya alaji ka je da Allah la ilaha illallah kai alƙur'an da saki ina wani ne ke faruwa da ni saboda me ke faruwa da ni matsaloli na daga wannan sai wannan ta sawo kai wannan na wucewa hakkiliya suke gaban ido na ina gani masu neman taimakon masallaci dan abin da suke da bukata bai taka kara ya karya ba amma na hana su marasa lafiya dan kudin maganin da suke zuwa nema da wuce 'yan dubu kalilan ba amma yanzu gashi na je na yi asarar miliyoyin nerori a banza ina ta guri in yi kamfanin dusa ina ta guri in yi kamfanin dusa mafi girma a afirka amma ni yanzu gashi ina ji ina gani ni suka tura dusa a kwakwalwa kai ilaha illallah kuma duk wanda ya tura min dusa a ka Allah ya isa wallahi kai yaya wallahi sun tura min dusa a kwakwalwa ai na gaya maka alhaji sai da na gaya mu sai ka ce wai ni lokal ce
amma kana kallo aka turo wa Nuriya tsummo kare a maimakon kaya. Haba Alhaji. To ba gara Nuriya ba? Aiki yanzu gara Nuriya da ni, tunda Nuriya ta ga wani abu a cikin kwalin. Ko banza in ta aje su nan gaba sai su yi mata amfani. Ni fa na yi asara komai da kika sani. Ban gane ka rasa komai ba, kamar yaya? Ke baki san komai ba ke, in ba kika ci gaba da yi min wannan tambayar wallahi ke ma kina iya rasa ni. Allah ki ji na ga miki. Kai. Magana ta zama gaskiya kenan. Ashe abin da ake faɗa gaskiya ne? Ashe a maganar da ake cewa an kawo yashi an zube a fili na ya tabbata? Malam da Allah ya kawo wannan yashin. Filinka. Kwarai kuwa, yanzu aka je aka kira ni ake ce mun an ga an kawo yashi da kayan aiki ana zubewa a fili na. Shi yasa na biyo baya. Yaya za ka dira a cikin fili na? Amma ka dinga min ikirarin cewa filinka ne kai kana neman zaman lafiya ko? Au, kai ne ma malam? Kai ne ma wanda ka zo ka zuba yashin a fili na? A wace dalili, wace hujja? Wannan filin da nake gaya maka mallaki na ne, domin duk wata hanya da za a bi in tabbatar da ya zama mallaki na bi. An siya, na ba da kuɗi, na ba da la'ada, an ban takarda, an sa hannu da shaidu, sannan sai zo ga an zube min yashi? Aba malam. An zube shi ba ni ina da tabbacin fili na ne kamar ta ina malam wannan fili na ne. Fili na ni na siya. To kai za bata lokacin. A'a kai kake da bata lokaci malam. Kai kake da bata lokaci. Aba malam da mutuncinka da kamanninka. Amma alaikum salam. Me gida ya ne sai hayaniya kuke haka me yake faruwa? Wannan dan fa wannan. Kai ka ƙara kira na ka ce min dan fuwa nan. A'a kai ka ƙara ce min dan fuwa nan. Wannan dan wankin ne yake cikin fili na. Ya same ni sai zuwa yi ce min wai ai filin sa ne. Kwarai kuwa. Filin sa? Haka ya ce min. Wannan fili ne wannan filin da muke ciki wala ba shi ake magana ba. Wannan filin? A to inda wannan ne ba ai sai dai a ce ko kai dan farar. Saboda wannan filin nawa ne. Nawa ne wannan filin. Kwarai da gaske. An yanka ta tashi. Kaza ko agwagwa an kai ka? Mutane uku sun je wurin mai gari sun yi korafi. Kun siyan musu da fili ɗaya. Don haka an ce in zo in tafi da kai. Au, ka tayi da ni akuya nike komi. Ai ka san idan asirin ka fa ya tunu, nawa ya tunu. Don haka ni ba na son asirin mai tunu. Oh, na gode Allah ma shi ka san haka nan. Gaskiya ka yi nesa da unguwar nan. Zan je in gaya wa mai gari na shiga lungu da saƙo ban ganka ba. Gidan kuma zan ce musu sun ce ka tafi jama'ari. Yanzu na ji batuwa. Amma da kana wani batuwa a kamo ni yoto akuya nike. Haba, kwanan nan zan yi kuɗi in cika ɗaki gada ɗaya da kuɗi. Amma da sai dai kai ta yawo wajen ɗan tsibbu ka yi ne can, amma nan fa kawai ofis kawai za ka saka ka ɗan saka yar tebur ka koma ka sa kujera shi kenan fa kuɗi su ta zuwa mutane kowa ya kawo kuɗi so kwaye za ki harka. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. To amma ba ki gaya min cewa za ki zo ba. Ni ma ban san cewa zan zo ba. Ogani ya ce su sako wani a gaba. To ya aka yi to? Wasu matsaloli ne nake son na kashe, shine nake son na zo ka bani kuɗi. Yo, hello? Ah, ira ɗan gidan sanata. Ka ce, an saci dalar? Ta zo hannu? Alhamdulillahi. Yanzu dalolin suna gurin wa? Suna gurin ka? Sai in ba da 250. Wallahi tallahi. To don Allah karka gaya kowa. Don Allah karka gaya kowa. Daga nesa.
kar ka gaya kowa ka sa akwai yan bakin ciki yawwa to kaga mu haɗu mu haɗu ta can da Allah sai ka bani yawwa oganniya gaskiya ke haƙuri ba za ki samu kuɗi ba za ki samu ko kobo ba wallahi wannan da kike gani wata harka ce wadda yanzu kina je a waya ta faɗo mu kuɗi suke bukata wallahi ke ma da akwai kuɗi a wurin ki yanzu ki ƙaro tukunnan saka ta a ciki gaba ɗaya a sanya za a haɗa harkar kamar yaya shine nake gaya miki yanzu babu harka in ya so idan ki muka yi wannan harkar ko ofis ɗin nan ne a rufe tun daga harkar da take tafiya wannan harkar ba ta tafiya kar ka rena mun wayo Mahmuda za ka ce mun babu kuɗi wayannan su menene wannan kuɗin kina jin wata harkar ce fa na wata harkar ne zan ɗauki kuɗin baki ne ki bari mana tashi mu su ne har da su muke harkar nan. Yalla bai lafiya? Shiga mota. Badariya ina zaki? Rukota. Ranke dade ƙarya take ranke dade tare muke duk abin da muke yi da ita tare muke yi. Hadda ita. Rukota. Na ga muku ba fa tafiyan mu dai ba ni fa ban san Rukota. Ai yau gara a yi ta yau ta kare. Rufe hankali. Saboda an kama ki sai ki kira mu. Asirin kowa ya toni yau. Wannan ai cin amana ne. haba alaji ya za a yi guri ofis kamar wannan amma ko AC babu kuma kuna hulɗa da mutane kuma ka san yanzu ba zafi suke so ba musamman ma irina da ko rana bana shiga dama kai dan damfara ne kudin ka nan ga su baki daya ba na gaskiya a ciki haba alaji me yake dan kake nufi haka za ka gane idan na kirawo jami'an tsaro suka yi ram da kai hello badariya kuma a police station ai ni ma gani nan a gabar mutuwa gani nan to alhaji na fasa canjin bani kuɗi na ashe kai matsoraci ne ai gwada ka nake sai na ga gabaki ɗaya ka ruɗe ka ga dakata wasa nake ma dan in gwada ka ne wallahi alhaji haka ta min da hankali ya haƙuri kwantar da hankalin kai abu da Allah isauri ka je madakata ka ce a haɗo lissafin nan ga baki ɗaya kar a kwandala a baka ka zo min da su da Allah kai sauri kar ka zauna alhaji ina ne madakata kuma kwantar da hankalinka nan ne babban ofis ɗinmu ai dama muna dan haka mu gwada mutane ne karka damu kuɗinka a jini ma alhaji gaskiya ka daina haka wallahi ya haƙuri wallahi ka taya min da hankali no ka san business ɗinmu dole sai muna kula saboda ana zuwa ana cutar mu da yawa marasa alhaji ni zaka kalla kuma ai ban yi kama da wanda zai zo ya cuce ka ba alhaji kaga na fa san business din nan na san dala wacce ce jabu kuma wacce ce ta gaskiya dala kadin nan ta gaskiya ce inna lillahi dan sambo to police station kuma? To ni mai haɗa da police station? Wallahi na tsani police station. Ko a fim ma ba na son kallon shi. Duk kyansa kuwa in aka zo kansa wucewa nake yi. Ɗan sambo. To wani irin abu ne? Allah sa dai ba wani babban abu suka ɗauko ba.
ga fe kudin nasa. Hello? A kaka da mu zan shiga maganar, amma dai abin da nake so shine kai in shiga maganar daga baka zo ka bani kunya. A ba damuwa wannan ba matsala. Zan gaya mai dila shadda dila 50 ko? To gobe sai ka kawo kayan zuwa ran Litinin. Ba damuwa. Yawa. Hajiya? Barka dai. A'a, har kayan sun kare ne? Ba ita bace gaskiya. Na dauka ke ce ai wacce na sayarwa shadda 50 leshi 50 jiya ko ba ita bace? Ba ita bace. Gaskiya ni yau muka fara zuwa. To. Kuma muna jin labarai daɗaɗa akan mutanen da kuke mu'amala da su. Ai ba ma kasa. To shi yasa muka ce mu ma dai yau bari mu zo a fara yi da mu. Amma dai sari kuke ko? Sari ne. To ai magana ta ƙare. Za ku samu discount yadda ba ku sa. To alhamdulillah. Biyo mu je. Bismillah. Kuna da yi ko? Masu kyau. Wannan ko kuma da 500. Wannan ce. Ga sanan da bada yawa gari nan ma kuma ga shi. Wannan batik. Su kuma 4,000 ne. Saka ga sanan daban-daban kowanne da sashin su amma akwai manya ma ta cin gida. Amma gaskiya sun yi kyau. Sun yi kala mai kyau gaskiya. Ai kayan ba da ganin ba. Oga. Al'amin abu kamar ya sa wannan miliyan 20 din nan kuwa ga kwata-kwata ne ya ce in tambaye ka. Bari in duba alaɗin ka gani ai to miliyan 50 miliyan 30 al'amin makaram kace ko? Yanzu ka shigo ga sunan miliyan 20 sun shigo. Okay. Ka gaya mai to kin san wannan miliyoyi haka ake siya gaskiya ne miliyoyi daban-daban daga gurare. Kira security saboda na ga wannan da kwanya aka zai iya warewa ka gane. Hello chief security. Wane shi nan? Ko ba kaga to daidai wajen liftan nan za ga wani fari da wasu mata guda biyu da wani baki. Ga wannan masu kyau gaskiya. 3,000 ne da 800 in za ku yi single amma kuma idan za ku yi sari za mu zauna za mu tattauna da ku zan ba ku farashi da kyau. Yau kin ga yanzu kamar wannan akwai wani abu in na gaya muku game da ita za ku yi mamaki. Kun ga wannan zanen? Da hannu na zana. Da Allah. Kin ga Allah. To ai na san na gaya muku ba za ku yi da. Wallahi. To gashi kuna so ku sa a rantsi. Yanzu kai ka zana wannan? Da hannu na zana. Kai. Ke da mako? In shock you. No. Yayi kyau. Kai kaga. Ruwanan ka gani. Dan ka ina yi ne wallahi. To bayan wannan akwai wasu daban-daban wanda su ma zan nuna. Sannun ku dai. Yawa sannu da kuma. Tare kuke? Kamar ya? Tare muke. Taimaka musu nake. Kai da ma'aikacin ku? Ba ma'aikacin mu bane. Taimaka musu fa nake wajen yaɗa musu manufa a tsakanin su abin da nake nufi. Ina zuwa. Ina za ka? Daman yadi nake na kuma ban samu ba. Wani yadi? Wacan ba abokinka bane? Wa abokina. Ba tare kuke da shi ba? Wa? Zo mu je. Kai? Zo mu je wajen. Billahi kai. Zo mu je wajen sa. Zo mu je wajen sa. Zan ma gula fa. Zo mu je wajen sa. Zo mu je wajen sa. Kai? Kamar ya haka ne malam. Wannan ba abokinka bane? Wa? Kai ba abokinsa bane? Wannan ni ba san shi. Wallahi karya yake yi. Yanzu da ya zo yana gaya masa wai shine uga kwata-kwata wai. Uga kwata-kwata. An tura masa miliyan 20 yanzu da muna siye ana. Tare suke. Ya rike shi ka. Ina za ku je? Ai to akwai magana ce da ban gama ba. Ba guduwa zan yi. Gaba ɗaya na ganka tun a kyamara. Duk abin da kake gaya masa na gani. Ai ba kai aka ga mun sata ba. Ko sata aka ga mun yi. Wannan ai rashin gaskiya ne. Wanda ba ga kai a hannunsa ba ai ba a ce mai barawo ba. Abin da fa kuke a wata kasuwar ba za ku je ku yi a wannan.
To wanda ba gani da kaya ba a ce mai barawo fi sabilillahi. Ina ce nasu. Kan dai su kanku. Wallahi Allah ya isa na macuci. Wannan da kuka gama a wurin nan shunan ku ne wallahi. Na san shune kuka yi mana. Kaga da kai da mu duka duk cuta ce ta ɗau cuta. Haba mana. Dala yalla ba ya taimaka min da biro da takarda. Zan yi. Bismillah. A taimaka min a miƙa wa matata wani. Sirri ne tsakanin da ita. A nan? Allah ya sa mu ji alheri. Amin ya Allah. Sai Luba, na shiga yanayin da ni ma ba zan iya belin ki ba. Kuma ga mu gab da zuwa farzin. Allah ne kaɗai ya san lokacin da za mu fito. Ko ma yaya ne, na san za ki riga na fitowa. Idan kuma na fito ba zan iya jiran ki ba. Saboda haka ina ganin bai kamata ki tafi da nauyina ba. Na sauke miki, na sake ki sake. Wallahi baka isa ba, wallahi baka isa ba. Sai Luba, me ya faru? Wai ya sake ni. Ya sake ki? Inna ilaihi raji'un. Mu gani? Ka gaya mata dai. Gwanda dai ka gaya mata. Ya kamata sani ba a hayaniya a wannan gurin ba gaba abu zai girma. Shine. Yawwa. Amma a police station kai wannan kai. Sannun ku yalla bin. Sani. Ya kai. Zadiyata da innata. Ƙara na kawo. Wa kika kawo ƙara? Ka take? Bayan Allah, tambaya nake. Na sa mun sani. Me shagon nan nake nema? Me shagon nan? Yanzu na baro shi a police station. Ni ma na je ne saboda case ɗin filin wasu. Yaushe zai dawo? Me yiwa yau ko gobe ko kuma nan da shekara guda. Ban gane ba. Me shagon nan ɗan damfara ne. Haka suke dulmiyar da mutane. Da farko za su baka daga 20,000 har zuwa 60,000. Daga ƙarshe kuma bayan sun gama damfaran ku sai su rufe shago su wuce. To ya aka yi kika sani? Saboda ni ma sun min. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya taimake ni fam kawai na cika. Bayan Allah, kan gona na siya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda ina aka kai shi? Kai. Dama irin abin da kake aikatawa kenan? Ki da Allah janye da nan da Allah. Wannan batu mu bar shi ma ban san tonan silili. Kan mun fita ba sai ayi ba. Yo wace magana? Ai babu wata magana aure yanzu tsakaninka da ita. Yo to wallahi Allah ta zo gidan sauki wallahi. Kuɗi na ɗaya aka bani ko kuma in shigar da ƙara tun daga dai hukuma ai ko. Aja, ku nemi waje ku ɗan raɓi daga can. Yes? Assalamu alaikum. Sanin ku da rike. Yawa sir. Da Allah na zo gun Badariya ne. Ba dari. Da ta. Allah ya fidda ita lafiya daga nan bai. Sai ka nuna da ka gani an yau ranar tona ce ne yake kan wajaje. Alhamdulillah. Yalla bai. Wannan shine ya damfare ni a kasuwa. To, ka damfare matar tawa? Matar taka fa. Ai duk inda za a daki jaki to gurin dukan je. Kin ga idan zaki ba da ƙara ki wuce shi kenan. Ba da ƙara kawai ki wuce. Dan yau yin ta ake a gurin nan.
Yalla bai ina da magana. Baiwar Allah nan da ita muke kasuwanci ta waya muke damfarar mutane. Idan mutum ya sai kaya mu aika masa tsumma ko kuma idan mutum ya sai waya ta cuce shi. Can! Bala'i kan bala'i, masifa kan masifa. Allah ka ga wurin, wurin. Kinga. Ke. Shigo da ita. Yalla bai. You go come back. Shiga mana. Yalla bai. Wannan barauniya ta ita ta ni tura mata kuɗi zan sai iPhone 7. Wallahi da ni duba kawai babu abin da ni iske bisa kwali sai iPhone ni ta kaza suna Tekno mai tocilan waya. Wallahi ita ta ni samu cikin kwali. Wallahi sai da an ka kwantar da ni da asibiti. Ba mai abin da zai hana man kan miki. Ni kuma? Ka mota. Go da ita. Wuce. Kina mace kina jira sai ta wuce. Criminal. She is criminal. Dukkan wajen ce. Kuje. Samu waje ki zauna. Samu waje. Shiga. Samu waje. What? Amin. Alhamdulillah. Ga mijina nan ya zo yanzu zan bar wajen nan. Na'am. Wannan matata Tana ina. Gani ne ni ne mata. Sai ni mata na sake ta saki. Daga nan ta wuce gidan su ke. Daga nan ki tashi wuce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya za ka yi mun haka? Ka kai mun haka mana dawo mana ka ji dan Allah ka yi hakuri. Ka kai mun haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ke ba za ki taya ni ba na zuba na taya ki ba. Wallahi na shiga ku. Ai kun raba daidai uku. Mamuda. Yaya kai? Allah sarki mijina. Na ga dai a nan wajen yayin saki ake dan Allah kar ka sake ni ka ji ko? Wannan kuma sai ki bani minti biyu ne shawara. Ke yan gwal ce da ba za a sake ki ba. Ina son ki na yaba da halin ki. Kyan jiki da sudarki. Mariya da hannun ki ki baro. Sha. Kana dab da tafiya gidan gyaran hali ka tsaya kana zubda kanka mutunci. Kana abin da kana mai da mu shashashe. Yalla bai. Na'am. Tunda abun ya zama haka. Akwai yaron mai gari da mai sana'a abin da muka ci a sabkar nasu. A kyale ne ka take kyale ni. Ai yau ce ranar tonan sigi. Yau tabbas.